'yan arewa san ku dai. To, ikon Allah. A kullun dai za a duka ga muku maganganu. A'a yanzu an maida 'yan SAS din nan wai kabilanci ne, addininci ne tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa, kashe-kashen da ake muku da Buhari bai magana ba. Kabilanci ne ko addininci ne? An maida ku bayi, kun maida kawunan ku bayi. A kullun dai za a dauko magana, a dauko muku addini, a ci 'yan kudu, 'yan kaza, a'a su suke muku kaza, su suke muku kaza, kuna nan shugabanninku suna nan. Sun tauye hakkinku, sun maida ku bayi. Malaman addini suna nan su mara musu baya, ana ɗan ciya musu a baki, suna karɓa. Yanzu ga matasa na duka ko'ina a Najeriya sun tashi tsaye. Ko kuna nan kuna zaune? Kuna neman wanda zai muku magana ko? Buharin da ake kashe-kashe a Katsina ya yi magana? Ko kuwa Buharin da ake kashe-kashe a Zamfara ya yi magana? Ko kuwa na Borno ne ya yi magana? Ana nan ana ta kakkashe mutane. Yanzu maimakon ku fito kwa matasa ko'ina, ku tashi tsaye duka abubuwan da ake da ba daidai ba a gyara su. A'a, an tsaya ana ga muku cewa ai kabilanci ne, addininci ne, ana son a cire Buhari. Ina amfanin Buharin? Gayyar soɗi. Ina amfanin shi? Me ya kawo ga arewa? Ta yaya arewa ta amfana? Banda yunwa da talauci da ya ƙara da kuma wulaƙanta jama'a. Shi yana nan yana jin daɗi, da gashi kamar me zance, da yana nan kamar matsiyaci, ko ka jefa shi a tandun mai zai fito fari fat. Amma yanzu ya shiga shugabanci sai ƙyalƙyal yake, ya zama yaro. Ai Buhari ya zama saurayi. Ku ne samarin, ku ne matasa. Yanzu in an ga ku sai a ɗauka ku da ko kamar tsofaffi ne, ana muku kallon su a ni iyayenku. Yana nan 'ya'yan shi yana auratar da su ga manya, yan har Dubai ake ana musu siyan kayan aure ba? Ku kuna nan ko gadan ma kun kasa siya? To ku ci gaba, ku ci gaba da haka, a maida ku shashashu da sususai. Aita mulka ku yadda suke so. Suna nan lokacin ƙuri'a a neme ku, amma lokacin a muku abin da ya kamata duk ba a sa ku cikin abin da lissafi. An maida ku ba mutane ba, an maida ku bayi. Ku ci gaba.